Rarota ne an riga an buge tuta kuma dawaki sun taso inda nake ganin su ga sunan za su zo su wuce kuma su sake zagayowa. Allah shi bawa mai rago sa'a, Allah ya sa alama. Kamar dai dokin da nake gani a kan gaba doki ne wanda ake ce ma mai nasara, sai kuma dokin da ke biye da shi doki ne wanda muke ce ma mai raƙumi na Umaru wanda ya wuce daga kacakara. Allah shi bawa mai rago sa'a, Allah ya sa azanin lahiya. To tuni dokin da nake ga kama sahun na biyu zuri ne dan garaki tsohon Kano, ba ka shekara ba lamba. To tuni dai dokin da ya amshi gaba dan garaki ne yake kan gaba. Ana iri ya bai ci su, ya ci su ma a ƙari lamba uku. Ko an ci su ga wanda ci ne na a ina.